Assalamu alaikum, na sake dawowa. Ya za mu kare kanmu da wannan cutar COVID-19 wato coronavirus? Mun san yadda cutar ne yake yaduwa ko ina a kasashen duniya gabaki daya, kuma mun san illa da ke tattare da ita. Mun san kasuwa yana ɗaya daga cikin babban matsalar mu, wanda in cutar ne ya shigo mana Najeriya za mu iya samun shi nan da nan, domin za ka ga a kasuwa ana yin abubuwa kala-kala daban-daban, kamar zub da miyau, masu yin alwala suna face hancinsu da sauransu. To ta yaya za mu yi mu kare kanmu da irin wannan abu? Ina roƙon al'umma, especially mutane da suke cikin kasuwa, dan Allah da mu guji zub da miyau akan titi, mu guji face hanci akan hanya, mu guji yin haƙi. Duk sanda za mu yi tari ko atishawa, mu yi da nan ɗinmu ba da hannunmu ba. In atishawa ya taho, rufe hancinka da bakinka ta haka. In za ka yi tari, rufe hancinka da bakinka ta haka. Sannan kuma a duk sanda wani abu ya faɗi maka a fuska ko kana so ka goge, za ka iya gogewa da nan, ba ka yi haka ko ka yi haka ka goge fuskarka. Dan Allah da Annabi dole sai mun haɗa hannu dukkan mu gaba gida mun kare kanmu. Mun san matsala da muke da ita a Najeriya, kuma mun san halin da muke ciki a Najeriya. Mun san cewa in abu da ya shigo Najeriya, it will be very difficult for us to control COVID-19 wato cutar coronavirus. Dan Allah da Annabi mu kare kanmu. Zub da datti, haƙi, yin zub da miyau, face hanci ko majina akan titi, dan Allah da Annabi mu daina. Ku koya ƴaƴanku yin amfani da nan ɗinsu wajen yin tari, wajen yin atishawa da sauransu, ba tare da sun yi amfani da hannunsu. Ko kuma manta, duk mutumin da bai da kuɗin da zai iya siyan hand sanitizer ko kuma liquid antibacterial hand wash, za ku yi amfani da gishiri da omo. Ku ɗauki gishiri da omo ku haɗa, ku sa ruwa ku kwaɓa, ku wanke hannayenku, sannan kuma ku sa ruwa ku ɗauraye. Ubangiji Allah ya sa mu dace. So I'm done with market right now, and immediately da na shigo cikin mota, the next thing I did is take my hand sanitizer and sanitize my hand, because ban san me na taba a cikin kasuwa ba, kuma ban san waye na yi magana da muka taba hannun juna ba. And my hand sanitizer that I use, I would now take small hand sanitizer again and rub it on it. I rub my hand sanitizer on it, but don't come over then my door too, but don't come over. Domin mu kare kanmu da coronavirus, please stay at home, or you should stay safe. It's very important for us, because Nigeria is not easy. Corona in Nigeria, COVID-19 in Nigeria is not easy. We just have to do it together. We just have to save ourselves. We just have to protect ourselves from COVID-19. Please stay safe. Wash your hands regularly. Use masks when you're going to a gathering or anything.